wa barakatuh. Yan barkanku da zuwa ya TV. Kuma yadda ku sani, bayanin mu ne zai magana ne akan WhatsApp. So ba ka kuma muka magana ba yadda za ka ɓoye numban ka cikin group na WhatsApp ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko da ka kunna wayar ka haka, za mu zo cikin WhatsApp kamar haka. Muna ganin WhatsApp sai mu shiga ciki. Idan muka shiga cikin WhatsApp, idan muka sa lura za mu ga wani waje guda uku haka. Wannan wajen za mu shiga. In muka shiga again za mu ga wani waje haka settings. To sai mu sake shiga wajen settings. In muka shiga settings ga wani waje nan privacy. To privacy na wannan wajen za mu shiga. Again muka shiga za mu sake kallo. Wancan account ne wannan privacy. Za mu shiga privacy a nan. To kamar yadda kuke ganin gashi nan, za mu shiga privacy. Sai mu zo mu sake shiga groups. Gashi nan wannan groups da muke kallo, sai mu zo mu shiga. To yanzu ni na a every year ne ke India, yana cikin kowane group mutum zai iya ganin contact na, zai iya ganin number na. Wannan kuma my contacts, sai wanda suke da number na. Wannan kuma my accept ne, bari ku gani. Sai wanda na accept na su a nan wajen, su ne za su iya ganin number na. Wannan kuma iya wanda nake so suke da number na ne. Da zarar ka gama koma wannan ne, za ka danna alaman don wato. Gashi nan wannan da kuke gani, alaman don wannan shi za ka danna idan ka gama. Yanzu ni bari bar shi a every year. To jama'a kun ga dai yanda ake ɓoye number a cikin group na WhatsApp. Kada ku manta kuma na subscribe, sannan kuma ku danna wani alaman kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryen mu.